Share hawayenki, tushe kunnanki, mijinki ina sanki na yaba da haƙurinki. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Buba? Yanzu ka shigo kenan ko motsinka ba mu ji ba. Wallahi tun da na shigo ina ta sallama amma ba an samu. Shi yasa na zauna a nan ina jira in ga inda ba. Da alamu yau ka da wuri dan na san ko biyar ma ba ta yi ba. Wallahi yau din ne ka so ba. Shi yasa na rufe shagon. Ma'u ta san kuwa ka shigo? Saboda na ga kamar ma baka shiga ma ɗakin ba. Buba da alamu da damuwa a fuskarka. Kuma ba wai rashin kasuwan da ka gaya min bane ba. Akwai abin da ke damuwa. Ko dai Ma'u ne ta da aljanu. Aljanu? Wani irin aljanu kuma? Ruwan hawayen na ki share. Aljanu da tsayar mana ran da aka kawo ta. Gaskiya dai Ma'u ba ta da aljanu. Kuma ko ma tana da shi ni dai ban sani ba. Karki manta Tunda ba ta taɓa sayarwa a gabana ba. Amma kike wa ya gaya miki? Lafiya ina taimako sallama amma amsa ta gagara? Aljanun Ma'u ne suka ƙara tashi. Share hawayenki, tushe kunnanki, mijinki ina sanki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina. Na san za ki rufa asirina. Buba! Buba! Wai me ya faru ne? Me ka je ka gaya wa Ilham ne? Tambaya ta yi ni kuma na ba ta amsa dan na gaji da yin wannan ƙarya tun da ni ba irin ka bane. Tambaya kuma? Wace tambaya ta yi maka? Kai kuma dan Allah wace amsa ka bata ne? Kai kana bani mamaki wallahi. Ga ka dai kamar wani namiji amma matsoraci ne kai. Sannan idan ka tashi shirga ƙarya sai ka ce wani namijin gaske. Amma daga ka je gaban mace duk sai ka buka wani firgici. Dan Allah dai yanzu wace tambaya ta yi maka? Kai kuma wace amsa ka bata? Tambaya ta yi wai Ma'u tana da aljanu. Ni kuma na ce mata ba ta da wani aljanu. Ya san abata. Ruwan hawayen na ki share. Gaskiya ba kai mun adalci ba Buba. Yanzu ka sa sai na ƙara ƙirƙirar wata ƙaryar akan wannan ka tobarar da kai mun. Haba Buba, wallahi ka ci amana ta. Ba kai mun adalci ba wallahi. Kaɗan ma ka gani. In dai har wannan maganar da na faɗa za ta yamutsa hazo, to ya kake gani idan na faɗa wa Ilham gaskiyar lamari? Haba Buba, wace irin magana ce haka? Na ce ka bani ɗan lokaci kaɗan, insha Allah zan daidaita komai. Buba, ina son Ma'u, wallahi ba zan iya daina son ta ba. To, wannan kuma ya rage naka. Kai dai ka san yadda za ka. Don haka ni za ka tafiya. Share hawayenki, Wai me yake faruwa ne?
ni fa kun saka ni a duhu ke da Buba. Me kuma ya faru ne? Au, tambaya ta ma kake abin da ya faru? Kana nufin baka san abin da kai ba? Haba Ilham, ya za a yi na san abin da ya faru bayan bana gidan sanda abin ya faru. Shigowa ta fa na tadda keke da Buba. Na tambaye shi me ya faru. Na ga ransa a ɓace ya fice bai makula ni ba. Idan ba ke ba, wa zai gaya min idan hakan ya taso? Ke fa matata ce. Ba dole ransa ya ɓaci ba, ka ce matarsa tana da aljanu. Duk wanda ya san ciwon kansa dole ne ransa ya ɓaci. Tunda dai har ciwo na aljanu ba karamin abu bane. Bale a ce har za a yi ƙarya da shi. Idan har dan wannan abin da na faɗa shi ya ɓata miki ina son a bata. Karki manta alƙawarin yayi zana shade. Wallahi tunda na fita yau nake ta jin kewarki. Allah Allah nake in dawo gida. Haka na baro wajen aiki da zumuɗi da san na dawo gida domin in samu tarba mai kyau daga wajen kyakkyawar matata. Amma kuma kawai sai na zo na tarar da aka san haka. A iya sani na ne da kai, mata da miji ne waɗanda suka fahimci juna kuma suke son junansu. Ni da kai, ni alƙawari ba so ɗaya na so biyu. Akan cewa za mu zama da kai zama na amana waɗanda ba za mu yi juna mu ƙarya ba. Ni abin da ya bani haushi shi ne, me za ka ɓoye min akan Buba ko Ma'u? Na san Buba tare na rauku, amma Ma'u yaushe ma ta zo ta da har za a min ƙarya a kanta. Shi kansa Buban yaushe ya san Ma'u ne kai. Kawai dai siyan baki za a yi, kuma na san babu ta yanda za a yi ki fahimce ni ki bar ni in je a yi siyan bakin nan da ni. Kuma ba zan ce wa Buba ba zan iya tsayawa in mai siyan baki ba. Kin san dai musamman yanda ya tsaya da ƙarfinsa da kuma aljihunsa. Mu ma lokacin bikinmu na so na rama masa kwatankwacin abin da ya mana, amma sai kuma shi bikin nasa ya zo mana a layi. Babu wani abin da aka yi, kuma babu abin da aka bukata a wurinsa. To yanzu Ilham, ta yaya zan kasa yi masa ko siyan baki ne? Ina kishin ka ne sani. Shi yasa ba na son ba har kowace ƴa mace ko da ƴar uwa bace. Ma'uma ta aure ce fa Ilham. Ya kamata ki dinga ware matan aure a cikin wannan kishin naki da kike yi. Salim, baka da labari cewa babu wacce ta kai matar aure a yanzu shedanci? Ida wata matar aure gwara budurwa Salim. Don haka kishi na Salim akan kowa yake, budurwa ko bazawara ko kuma matar aure. Yarinya babba kuma tsohuwa. In dai sunanta bace to ban amince mata ba. Ce hulɗa da mijina ba. Kinga, ni dai yanzu kin gama abinci? Domin wallahi wannan cikin nawa empty yake, kowa nake ji sosai da sosai. Na bi shafa. Salim, lafiya na kana ta kira na? Ko wani abu ne ya faru da Ma'u? Haba Buba, wai me yasa in ta kiranka a waya kamar ni ka ki daga min waya? Me yasa kake min haka ne? To yanzu ai gani na zo. Kaga dama ba wani abu bane ba, breakfast ne Ilham ta riga ta gama, shine fa na ce bara na kira ka mu zo mu breakfast. Ba wai wani abu bane ba. Wallahi da na san abin da saka kira na kenan, wallahi da ba zan zo ba. Ka gani a kushe ma nake gaske. Haba Buba, wai me yasa ka canza min gaba daya? Magana ce fa mun riga mun yi da kai, kuma na fahimci abin da kake nufi. Saboda haka wannan abun ba zai ƙara faruwa ba. Na gane Ma'u ƴar uwarka ce. Na san ba za ka so ka ganta a cikin wani hali ba, haka za ni ma ba zan so in ganta a cikin wani hali ba. Amma Buba, na ɗaukan ma alƙawari insha Allah
hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ka tabbata abin da ke faɗa? Ka san ni ba Ilham bane da zaka dinga wasan ta da ni. Wallahi duk wani wasan ka a tafin hannuna nake ganin sa. Ni dai fata na kawai dan Allah kar ka bari Ma'u da Ilham su gane halin da nake ciki. Dan Allah, kana ji abokina? Mu shiga daga ciki. A'a, Buba, ya na ganka kai kaɗai. Ita Ma'un ko fitowa ba za ta raka ku ko ɗan bakin ƙofa ba ne? Na ga alama fa sai na koya ma yadda ake tarerayen miji kamar bata iya ba. Wallahi da kin taimake ni. Buba, ashe ran nan Salim ne ya raka ka sayan baki shine da ya ce min wai aljanu ne. Aljanun Ma'un ne suka tashi. Shi ne raka ni. Dama shi ne ce miki Ma'u ta tare da aljanu ko? Shi ya gaya mini. Ya ce bayan ya raka ka sayan baki ya rasa me zai ce mini shi ne zai ce min Ma'u ne ta da aljanu ku tsaya mata kuya. Kaka sani in ka je ji hankali zama zan yi da take wannan lokaci kawai. Zan je koya mata ka yadda ake tarairayar miji. Gaskiya na kaɗaici ya maka yawa. Ɗan rakiyar nan ma ba ta raka ka ba? To Allah ya kiyaye. Share hawayenki, tushe kunnanki, mijinki ina. Amma kuma ne ba mai faru ba ne. Tambaya ta ma kake? Na san za ki rufa asirina. Kuma matata ta kaina. Allah ya miki albarka. Ma'u, ina fa ci gaba da baki haƙuri. Hakika na san ban kyauta miki ba. Amma a halin yanzu ba ni da halin da zan iya daidaita zaman mu tsakaninki da Ilham. Har sai na zama munafikin mata na wani ɗan lokaci. Ina fa so ki sani zaman mu a haka na wani ɗan lokaci ne ba. Ban ji kin ce komai ba. To me zan ce? Kai ne jagora, ya zan yi ni. Amma fa ka sani in na gani ba zan iya jure wannan rayuwa ba. Gaskiya za ka neme ni ka rasa. Share hawayenki, tushe kunnanki, mijinki ina san kina yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin Ma'u? sanki bayi rabo da Ma'u? jikina. Buba? San za ki rufa asirina. Ma'u? Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ai yanzu na je nake buga ku fito mu ci abinci. Ashe ku ba kwa gidan ma. Ai ina bakin kofa na ji kina ta fara ma kira. Ina ga bacci take bari shi biyu. Shiga ka duba ta. Yanzu tsakani da Allah ce shi mutum ba abin da iya sai bacci. Sai dai ni na shiga kicin na girka na yi wanke-wanke na yi shara sannan na kawo ta zauna ta ci. Haba Ilham, Ma'u fa ba kuwa kice ba. Wallahi ba baƙuwa ta bace baƙuwar Buba ne. To ai baƙuwar Buba baƙuwar kice tunda kin ga ko Buba dan nan gida ne ko? A zahirin gaskiya ba ta kyautawa. Yanzu a ce idan har ba a gidan da take ba a gidan su Buban gidan da Buba ya kama mata take to da wa zai fito ya mata girkin. Sai dai ni na shiga na je na ɓata lokaci na sha wahala na girka sai dai a je a tashe ta ci gaskiya ba a min adalci. Gaskiya. Hakuri zaki. Ki ci gaba da aikin ladan da kike. Ki ci gaba da aikin ladan da kike. Ma'u ba ta cikin daki. Share hawayenki, Ba ta cikin ɗaki. tushe Ba ta ciki. To ina ta tafi ne? mijinki ina. To banda abin ka sani Ma'uwa ta sani ina za ta je. Ko
ko dare ko tsakar rana Anya ma uwa guduwa ta bako. Guduwa kuma? To ina za ta je? Ba ta sani. Ina da mata, ina son abata, ruwan hawayen na ki share zanye miki gata. Ina da matata, ina son abata, karki manta alkawari na yi zana share hawayenki.